mu ɗauki maganan da halin da ake ciki a ƙasa. Wayansu ba su fahimci a tafi matasa su fita su yi zanga-zanga don neman haƙƙinsu a Najeriya ba. Amma me yasa ba su fahimta ba shine suna tsoron abin da zai biyo baya. To ni a wajena duk wanda ya hangi abin da zai biyo baya ya zama shine dalilinsa na cewa matasa kar ku fita za a iya samun matsala, to ni bai min laifi ba. Amma wanda ya ce haramun ne, to fa gaskiya yana buƙatan ya kawo ayar alƙur'ani ƙarara ko hadisi ƙarara. Kuma ma a lokacin da ka tsaya kana neman dalili na alƙur'ani ko na hadisi akan karɓan haƙƙin al'umma, bayan baka da dalili na alƙur'ani ko na hadisi akan tsarin da ake kai da ya ɗora gwamnati, to gaskiyar magana wannan nau'i ne na nifaka, wannan nau'i ne na son zuciya. Saboda haka mas'ala ce ta dimokuraɗiyya, kuma kullum ina faɗa da haka a dimokuraɗiyyance a dokokin ƙasa haƙƙin yaran nan ne, suna da haƙƙi amma suna da iyaka. Kar ku jefa mana ƙasa cikin bala'i, kar ku yi abin da zai kawo tashin hankali, ku sa haƙuri da hangen nesa cikin al'amarin. Ku kuma malamai ku yi ƙoƙari ku ɗinke barakar da aka samu tsakaninku da constituency ɗinku. An samu baraka don muna da labarin an zagi malam wani, an ci mutuncin malam wani. To kada ka ce ai an wa annabi haka. A shi annabi fa tsakanin shi da waɗanda ba su yarda da shi ba ne, tsakanin shi da waɗanda ba musulmai ba ne suke ci masa mutunci. Kar kuma ka ce nifaka ce, a'a wannan sabanin fahimta ne. Kun samu sabanin fahimta, ku zo ku gyara, ku dubi abin da matasan nan suke so, ku ɗauka ku je ku gaya wa gwamnatin nan mana. Ita kuma gwamnati ta gane cewa haƙƙinta ne ita ma ta shirya pro-government protest, ta ce a fito, wasu su fito su ma su ce suna goyon bayan gwamnati kamar yadda aka saba yi a tsarin demokuraɗiyya. Idan wasu sun fito sun ce suna so, wasu su fito su ce ba sa so. Amma wannan ba shi ne mafita ba. An daidaita da ƙungiyar ƙwadago akan mafi ƙarancin albashi, wannan ya yi kyau. Amma da an lura kuma akwai abin da kuma ake bukata a ƙasa, to su fito su yi wani abu a kai. Ko kuma matasa ku yi haƙuri, idan an ce muku ku zo a tattauna, waɗanda suka shirya zanga-zangar su je a tattauna, ko su tura wakilai su faɗi abin da suke so, kuma su faɗi abin da shi ne manya-manyan matsaloli da za a iya gyarawa. Yau ni a tunanina da gwamnati za ta dawo da subsidy, duk da rigimar nan ta ƙare. Wallahi za ta ƙare. Yau ana cewa shugaban ƙasa ya fito ya ce wa Najeriya, na ga damuwa ta muku yawa, ba sai kun yi zanga-zanga ba, ku yi haƙuri, yanzu na mayar da subsidy wanda na cire don tunani mai kyau, amma tunda na ga yana damun ƙasa na dawo da shi. 'Yan Najeriya ku yi haƙuri, mai ya zama kaza a abin nan, sauran abubuwa kuma za mu duba. Wallahi ina ganin zanga-zanga ta ƙare.